ni nake ba gawawwaki abinci cikin tsoro. Tunda nake ban taba jin labari mai jijjigawa irin wannan labarin ba. Ku taimaki matan nan da shawara kuma ku share din bidiyon nan don girman Allah. Irin waɗannan mutane kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kalli bidiyon nan gaba daya. Lokacin da na aure mai gidana shekara 2 da suka huce, mai gidana yana da shegen sirri, ba ka sanin cikin shi. Mai gidana yana da wasu wayoyi guda 3 amma da guda ɗaya na san yana ɗaukan kira da shi. Mai gidana zai iya yin tafiya Lagos, zai iya yin tafiya je Lagos yau, gobe ya dawo, zai dawo dan ƙarerriyar Lexus ta miliyoyin kuɗi sabuwa ya zo ya min kyauta. Abu ɗaya ne yasa na fara zargin mai gidana, saboda ya min wasu dokoki. Ya ce da ni duk juma'a farko ta kowanne wata zan yi girki kala-kala, zan shirya dining, zai yi baki, zai kawo su, ni zan sa musu abinci, in suka gama in kwashe kwano ne, amma fa da sharaɗi guda ɗaya, ba zan kalla fuskar su ba. Na ce okay, na amince da shi tunda mai gidana ne kuma bai taɓa nuna min wasu abubuwa ba. Tsawon shekara 2 duk juma'a farkon kowanne wata bakin nan za su zo da daddare. In suka zo zan sa musu abinci, za su ci kaina a ƙasa, bana daga kaina an gansu. Sai na zo na fara wa kaina tambaya, su wane ne bakin nan da su ba a ganin fuskar su. Shikenan sai wata rana wannan juma'a kai da ta huce, sai na ce ni kam sai na ga ko su wane ne waɗannan bakin da su ba a ganin sai. Kusan shekara 2 ina ba su abinci kuma ba sa bin magana, ba a gaisuwa, ba a komai. Shikenan da suka zo suka zauna, na zo ina sa musu abinci kamar yadda na saba. Sai ina sawa na ƙarshe abinci kenan, sai cokali da yake a hannuna ya faɗi. Sai na sunkuya zan ɗauka, da na ɗago kaina ina son ce da shi yayi haƙuri. Daga kai da zan yi sai na ga ashe ba bako bane. Haƙurin da zan bashi ma gaba ɗaya mutu, baki na kasa buɗewa, na kasa yin komai, tsoro ya shige da na fara tsima. Na ga ashe ma ba bako bane. Ashe wannan da na gani mahaifina ne da ya rasu shekara 3.